kasuwar jihar Sokoto ne muku jaje dukka baki daya. Allah ya mai da alkhairi hakka tabara jalla ya kaddaro. Yan kasuwar jihar Sokoto ne muku jaje dukka baki daya. Allah ya mai da alkhairi hakka tabara jalla ya kaddaro. Allahu kai kake yau bawa tilas sunan kaza ambato. Yau ma na zo gani nan sanadiyar jaji shi yasa na fito. Jajen wutar kasuwa da aka yi cikin garin jihar Sokoto. Allahu yau salatin ka gurin manzo Rasul sha ambato. Alai sahabi ne a hada harshe wannan mu baki daya. Yan kasuwar jihar Sokoto ne muku jaje dukka baki daya. Allah ya mai da alkhairi hakka tabara jalla ya kaddaro. Ranar Talata 2021 19 cikin wata na ɗaya. Bayan sallar asubahi nake magana cikin duhun safiya. Dukkaninmu 'yan kasuwa da gari muka tashi duka ba lafiya. Wuta cikin kasuwa Central Market ta tashi tun safiya. Tana ta ce babu kyakkyautawa mun ga jaraba gaskiya. Yan kasuwar jihar Sokoto ne muku jaje dukka baki daya. Allah ya mai da alkhairi hakka tabara jalla ya kaddaro. Gari ya tushe akan haka babu gurin da za ka bi Sokoto. Kowa yana ta neman ya ga ya fita da abin da ya kalato. Wani kotare ne ya kai ya ga ya fita kan wutar ta da ya karato. Wasu sun yi rauni waɗansu rayukansu duka sun fifito. Haka al'amari dai ya zo mana ranar manya bako da safiya. Yan kasuwar jihar Sokoto ne muku jaje dukka baki daya. Allah ya mai da alkhairi hakka tabara jalla ya kaddaro. Ni ban ga tamka da wannan al'amari ba a cikin rayuwa. Maza da mata suna kai kawo ta ko'ina cikin kasuwa. Sannan da dubin mutum ka tabbatar yana cikin damuwa. To 'yan uwa sai mu daure kadda mu jefa rayuwa ɗemuwa. Allah da ya ba mu shi ya karɓa babu mai hani duniya. Yan kasuwar jihar Sokoto ne muku jaje dukka baki daya. Allah ya mai da alkhairi hakka tabara jalla ya kaddaro. Beat is Malakariko. Yan kasuwar jihar Sokoto ne muku jaje dukka baki daya. Allah ya mai da alkhairi hakka tabara jalla ya kaddaro. Mun sani duk abin da ya zo mana Zuljalalu ya kaddaro. Shi ne kawai shi ka amshewa wannan abin shi ya kaddaro. Jaje nake ta yi muku shi yasa 'yan da na ji na yunkuro. Domin isar da sako a gare ku na yau tunani in kirkiro. Ba gadon nuna tausayi na ga abin da ya ishe dukiya. Yan kasuwar jihar Sokoto ne muku jaje dukka baki daya. Allah ya mai da alkhairi hakka tabara jalla ya kaddaro. Wakar ina yi kawai amma ba dan ina cikin daɗi ba. Wannan abin ya taɓa mini rai sosai da gaske ba wargi ba. Na tausaya wa 'yan kasuwa Allah ya sa wuta ga ta zari ba. A gare ku Allah ya sa ta kasance muku sanyi ba zafi ba. 'Yan kasuwa ku abin fari ne da ku gari yake tutiya. Yan kasuwar jihar Sokoto ne muku jaje dukka baki daya. Allah ya mai da alkhairi hakka tabara jalla ya kaddaro. Ni ma na zo gani baban jaje nake taya ku baki daya. Da ni da yan biyu muke muku jaje kan abin da ya zo jiya. Ya rabbi Allah ya sa ta zamo taki gare ku baki daya. Ya sa ta zamto da ku kafara ce gare ku baki daya. Dan Fadima yar gaban goshin Mahmudu shugaban anbiya. Yan kasuwar jihar Sokoto ne muku jaje dukka baki daya. Allah ya mai da alkhairi hakka tabara jalla ya kaddaro. 'Yan kasuwar jihar Sokoto ne muku jaje dukka baki daya. Allah ya mai da alkhairi hakka tabara jalla ya kaddaro. Yan kasuwar jihar Sokoto ne muku jaje dukka baki daya. Allah ya mai da alkhairi hakka tabara jalla ya kaddaro.